shigo ya za ka tsaya a nan waje wajen gina ka ne ba ya fita da yau na ai ya fita gina ka ne ba za a za a zauna mana na za ka dinga yin ƙari ɗari ka saka ta kawana ka saki jikin ka kawai cewar gidan nan a wallahi gidan na hajja ya baki komai bane a gidan wallahi ba shi sai dai yanzu nan ne zan tashi dan fara da ka maka annu dora abinci ni na mata bane zan dafa kuma na zo na rinki an ba nazara wallahi ba ko ah me yake gani a nan wurin wannan kayan wanki ne kayan da aka kawo da nake tafa ni ban kawo wanki a nan ni ne wanki da ne to ai me yake ba shi gidi ban tana ya kawo kaya ba kuma ba haka muke da shi ni ne ke kawo da kai to dai yanzu dai gashi nan ya kawo to bari gani ko ya ka ta me ba mu tsaya ina zuwa kai amma dai wallahi me gida wannan kula ta ka subhanallahi ne baro ya Allah a ju ba ka gani ne baro ka ba ka ya Allah subhanallahi subhanallahi wallahi da ka ji ba ka ba da Allah wannan faru bai tashi bari kira malam ko da Allah yanzu ka bari kira malam bari kira malam Allah ka kalla ka gani da ta bike ba yawa mai gida eh haka abin ya zama mallan haka da kasance mallan to kai kai jeje da ka samu ni to mallan ba karam a haka Allah ya mallan da kai ku mallan dan Allah ayi wani abu dan Allah mallan ayi wani abu dan Allah eh gaskiya ayi abu mallan za a yi shi tunda ka nemo ni ni da kake gani na aljanin iska ne eh ni nan da kake gani in je iska ce ta huta eh yanzu dai abin da za a yi ka gane ko baka ba eh nawa za ka bayar amma na sai mun shirya kuma jaka hudu zaka bayar to mallan zan ba jaka daya ai aikin ne in dai aiki yayi mallan zan ba jaka daya dai yayi kada kada da ka jaka daya eh kawo jaka uku mallan a ban shi aka zan ba jaka daya ka kawo jaka uku tarban ba ku abun da abun ya kai inda ya ka uku a mallan to a bari zan ba jaka daya jaka ba matsala ba matsala to mallan ai dauka tun da ka samu shi ai da kan shi zai fito da kan shi zai fito eh a ai ni da kake gani na aljanin aljanu ne ai mallan to ai wani abu aljanin aljanu ai wani abu mallan ai wani abu in Allah da la ta Qur'ani ga sanar Allah ka kuri har nan ka biyo ni wallahi Allah ka kuri wallahi na abinci nake nema wallahi na abinci nake nema wallahi Allah ne ba laifi na bane ita ta kira ni na rantse da zatan Allah ita ta kira ni da mun ba aljani bane kai ina nake mutun ne wallahi sak inna lillahi wa inna ilaihi kai korto ne kenan a ni dai na ji to zaka ci kuman kan baka ne kwantanci ba haka kawai zaka zo ka zo da mutun na samu na abinci na samu na abinci har kai zaka ta malam kai fa malamin ƙarya ne dai zaka ce malamin ƙarya to ka je ka ci da addini ka zo ka ce wa wani kai malamin gaske ne
makaryacin ban damar da tuwon zakar tan wofi wawa kawai mutun ya kamata a bincike kai kai wawa dan